wannan duk wanda yake son Allah ya yi mashi luɗufi kuma yake son Allah ya bashi lafiya cikakkiya, kuma duk abin da yake wahalar da kai ya koma yanzu ya kaskanta a ƙarƙashin ƙafanka, to ka yi amfani da wannan sallan. Wannan sallah ana yin ta ne a cikin daren 5 ga watan musulunci. Kowane wata daren 5 ga wata ka yi amfani da wannan sallah, kuma babu yawa sai sauƙi. Wannan sallah idan kai alwala ana yin ta ne a cikin daren. Za ka yi sallar nafila raka'a 2, kowane raka'a za ka biya Fatiha da ayatul kursiyu. Fatiha da ayatul kursiyu. Idan ka idar za ka biya sunan Allah, ya wali, ya wali, ya wali. Za ka biya ƙafa 46. Ƙafa 46. Sannan sai ka biya sunan Allah, ya wakilu, ya wakilu. Za ka biya ƙafa 66. Sannan sai ka biya sunan Allah, ya wadudu, ya wadudu. Za ka biya ƙafa 20 daidai. Sai ka yi addu'a, wallahi azimi Allah zai buɗa maka, zai laɗafa maka, kuma duk abin da yake baka wahala sai ya yi taushi a gabanka. Duk abin da ke wahalar da kai kamun ka same shi yanzu zai zo maka cikin sauƙi, albarkacin annabi Muhammadu. Allah ya sauwaƙa mana rayuwarmu, Allah ya sauwaƙa mana al'amuranmu, Allah ya faranta mana da farin cikin manzon Allah, Allah ya tsaya mana da tsayawan annabi Muhammadu, Allah ya biya bukatunmu.